Hausa Smart TV tashar al'umma. Kauna ce cike raina ne dai, Muna ma akwai zance sai dai sarari lamura za su zama daidai. sauti banda muryar ka ba na je. Ki ce walwalar raina kin ji, Ba kai ba ni bayin su kaje. ƙaunar kya zuciya ta zama an gurji. Ta so zo ka sha magani kaje. Ni dai kai na sa raina. Ke nake so kina nan a raina, kin ji duniyar nan ban kula wata in ba ki ba. Kai nake so kana nan a raina. Kaji duniyar nan ban kula wani in ba kai ba. Zo ki karɓa gazo ba zurfa, mai taɓa ki da shi zai jarfa. Mu haɗe kai juna mai warin fa, ita ƙauna an ce ba ta sofa. Ni a raina ba san wata in ba ki ba. Ba a raba mu in ba mutuwa ba. Kai nake so ni dai ban rufe ba. Masu kin mu ba za nasara ba. Zuciyata ba za ta yi na'am ba. Ba ni san jin muryar wani in ba kai ba. Ya zuciya ta da ke ta yi sabo na ce, kin fi mata kan sahara ne na ce. Mai hamayyar alaƙar masoya ba ce, ina ta ɗauki saura kuma sai dai sun ce kin kasance sashi na jiki ba wai ba. Yanzu mun jira mun kauce wa gargada. Mai zaman jira yana nan cikin gida. Kwana tunzura ganin birgimar guda. Lokacin ruwa ai ba a rashin cida. So gaman jini na son ka ba karya ba. Ah, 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 ah. ah. Mixed Golden Goose. Hausa Smart TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan waƙoƙi. Saboda kai mallaki na ne. Nasir, kar ka ga yawancin fadawa soyayya wacce ba za ta zama alheri a gare ka. Ina fata